من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة القرآن. يو يا تنشرن دبيو قوات الشاشة يا شكرا تدبو بيو دبو عراب ومشاكيا يا دم قوم كيننغا سفر جرم عندنا دبو ايا تتلي هدو تتلاتن دبقوي muna cikin sura ta biyu, suratul baqara. Irin albarkan da kake zubowa in an karanta ayoyin ka, Allah ka zubo mana shi. Irin kariyar da kake in an karanta ayoyin ka, Allah ka kare mu. Irin farin ciki da ake yi in an karanta ayoyin ka, aji Allah ka ninka mana shi. Ka bar mu da alqur'ani, da aiki da alqur'ani, da tsayawa kan qur'ani har ranar da zaka karbi mu, ka karbi mu musulmai mu'minai, ka tsare mu da dukkan wata mujiya da wata bangar mazhaba ko ina take, Allah ka tsare mu da ita. Jiya an kasa mana duniya guda uku, akwai masu fararen kaya, akwai masu bakashen kaya, akwai masu jajayen kaya. Muminai suna cikin farin hali mai kyau, kafirai suna cikin bakin hali, munafukai suna cikin jan hali. Allah ya ce da shikenan, sai kuma inda hali ta yi. Inna ma haƙiƙa Allah shi la ya tayi baikin kunya, la ya tayi Allah bai jin kyamar ayyadoriba, irin sanya masalan tanka ma komi tankan kan abin ba ubatan, yana iya yin misali da mugun mai mugun hali sauro mai cizo a sama sauka hali, abin da tafi sauro girma irin kuda irin gizo-gizo. Inda misali ne Allah ba abinda ba zai ba, in ma kazami ne yayi da kare yayi da shi. فأما الذين آمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزل وعند سكيدة الله سكيدة منزل الله سكيدة على القرآن فيعلمون سنة سنة أنه يدشي أن مثال الله يجي أنه يدشي وأن القرآن يجي أنه يدشي مثال الله يجي الحق كفيان من ربهم دقوا جنقوا في جنسو. وأما الذين كفروا أما وأند بس يدد الله دع القرآن دع منزل الله با فيقول سوشي وسكي تمن جاي مثالي لسنتي جاي مثالي لكلي جاي مثالي لكدا جاي مثالي لكيزو كيزو وماذا أراد الله مما ألا يكي نفي بهذا دوان سن مثلا مثالي ديرشي ألا يكي يدل به ألا يكي ونن إنا بطر واني دوان مثالي كثيرا جاوا ta'ya zira nuba za su gane ba wa ya haji ina shirwa biyi da wannan misali kasiran tawa kai wa ma yadullu bihi babu wanda nake katarwa da wannan misali nawa ya fita layi illa da fasike ne sai mutanen banza Allah yake ya ayyuhan nas buri ba masalu fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaba ولو استمعونا وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمدد مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون يتيكم مجاني نتيكم بكم مجاني بريبا مثلهم أن jefa wata tanka fastami ula ki wannan misali na Allah innal ladina tad'una masu kiran wani min dunillahi bai amfani da Buhari da Muslimu da Tirmidhi da Abu Dauda da Qawaidi da Lahallari da Ijmawi da Izziya da Aqrabul Masaliki da dan dawinka da wanda yake wani littafi kamar su mudawwana guda bakwai, duk wani abu da ake da boka da dariqa da tijaniya da ahlus sunna da mazhaban maliki da shafi'i da duk wata kungiya a duniya min dunillahi, duk mai kiran wani a karkashin wannan, Allah ya ce taron da ka kira lai yakhluqu ba sa halitta, lai yakhluqu ba sa halitta zubaban, kuda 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 maliki bai yin kuda
Abu Hanifa bai yunkuda, Shehu Tijjan bai yunkuda, kakana Abdul Qadir bai yunkuda, dan godiyo bai yunkuda. Oho, ba dai ɗan ƙungiyar damfara. Allah ce wala wistama ukoda sun taru lahu su yi kuda ba za su yi ba. A ce wanda bai yi kuda ba ko ba zai fahimtar da kai addini. Allah ce a to bari ƙara ma na gaba mana. Wa in yazlubhum az-zubabu shay'an. Shi shehin din kamar ɗan hodiyo kaka na ko Tijjani ko Abdul Qadir ko Maliki ko Shafi'i yana nan yana cin karas ko yana cin mata ko yana cin lahiya sai kato kuda na mijin da ya zo sai tauci wani abu a cikin abin da yake ci. Taron waɗannan da na kira sunansu da ya sanki zo ba su iya tafi su kamo kuda su kwato wannan abin da ya ɗiba a hannun gau. Ha? Yan ko haka ne Allah ce to ba ufa ɗalibu a ɗalibu. Me nema a wurin su ya gajiya wani matsalu wanda ake nema a wurin su shi ma ya gajiya kali banza kenan. Oh Allah godiya nake muka dewa da ka fito mu daga cikin kanjin wahala. Yace mazalul ladina takadu min dunillahi awliya wa'anda suka riki wani har yanzu ne koma bayan Allah awliya a awliya a awliya a masoya furula jam'i awliya a masoya. Allah ce ya to wanda riki wani wali ba Allah ba Allahu waliyul ladina amanu. Aba mun ce ba wali ba mu muna da wali shine Allah. Nace kamar misalin ankabuti kamar misalin dan iskar nan gizo gizo ittaqaza baita wanda ya gina gida ya kasan daki daki kato ne dakin amma da an zo shara da shi da dakin sai su tafi kuma da dakin bai shiga cikin dakin yana sama ne dakin ba ta rufa masa asiri ba hakan karke wani littafi ba qur'ani ba kai kana waje kai ne mai kare littafi shi littafin zai iya kare kansa. Inna awhana la buyut mafi raunuka ɗakuna kaf a ƙasan mallan haninunawa da baitul ankabut ɗakin gizo gizo a ce duk mafi raunin littafi a duniya duk littafin da ba alqur'ani ba raunin ne laukanu alamuna da dai suna fahimta kamar da Muhammadu dan Barno ya fahimta. الذين يقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ويبدعون ما أمر الله به أن يوصل ويقتلون في الأرض أولئك هم الخاسرون. الذين يقضون وعند يورور عهد الله الكور الله tun kana tsatso kuka yi magana da Allah zaka bautata masa kuma kuka ce da kai ma kai yarda da haka sai da kaga kanka akan kasa ne ka zama dan tawaye min ba'di bayan mi faqihi kullu alkawri tsakanin bawa da Allah wa yaqaduna suna jikkanke ma amara Allah abinda Allah ya umarni bi da shi an yi sala a sabar malam yace zumunci eh zumunci tsakaninka da Allah baka yarda da Allah ba yafsiduna fil arad suna barna akan kaza in dai ba zumunci tsakaninka da Allah duk zumuncin da kai da ƴan uwanka kai zumuncin banza ulaika wa in tan kumul khasiruna su atababu mallan aminuna kayfa tazurun billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ko muna da amsa kaifa takaka akai takafuru da kuke in billahi Allah kuna kafir cewa Allah in an ce Allah sai hankalin ku ya tashi amma in an kira wani ba Allah ba sai ku jiran ku ya yi tashi in an kira Tijjani ko Abdul Qadir ko Maliki ko Shafi'i ko Abu Hanifa ana wa idza jiya Allah wahdahu kafartu amma wa in kafirti tu'minu. Rajai ya gode shi wani wazani Abdul Qadir wazani Ibrahim Kauda wazani wata ana tafiya a jirgin sama sai jirgin gire man jirgi fa da sai ba mai Ibrahim Kauda ya tafi a duba ana duba sai mai tashi ka dau fa da shi dau alaji dau du dau du ba wasa bane eh wa idza bi Allah wahdahu kafartum idan ka ce Allah kadai ne sai ka yi bai san sunna alhali sunna daga ba yahudi Allah ya ce wa kuntum amwatan da can ba baku amwatan karka dauka na mutuwa wannan wawana a'a amwatan ba ku ne kwata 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 ne ba ku ah da ba
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت اي شيء وانا وان دي اهل الشباب الذي خلق الموت اي شيء اهل الشباب موت وانا باوي نمت ابا كله fa haya ko sai ka shi yayi ku yara ya ku sun ma sannan can kuna nan kuma yimi tukun zai kashe ku ka ga an samu mutuwa biyu da babu sun hadu sannan sai sun ma yoyi ku zai raya ku ka zo rabbana amsa na tana kai wa haye ka tana kai fa ta rabna bi zunubina fa hal ila khurujin min sabil ne kafin mu kenan dadi ne wani da kare ta wani sai na gobbo idan nan litafi kace thumma ilayhi sannan zuwa ga Allah turja kuna za a juyo da ku Allah ya samu sai da sa'a mai yawa wallahi yughallikum bil harami jami'a ha jin ka dai thumma zawaila zamani badawahun sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim هو الله احد الذي خلق لكم في هذا الدام كما في العبيد ان دي ابو لي اكن قسا جميعا فدا با مي شي سي الله sun kuma da mai shi ya fada shi mai cewa shi mai shi shi kansa ma yana karkashin darajar mage bawa ne kuma tawa sannan ya daidaita a kuma tawa sannan ya nufa kuma ta ثم توا ثم أسدى سنن ينبع إلى السماء زوا كسما فتوا هنا يتيتي كسما سبع سماوات سمى بقوي ومن الأرض نتدى هنا إتما كسن بقوي وهو شيء الله بكل شيء نتدى كومي با أليم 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 نتدى كومي تو يا يا زي يكدى باكو ننكما كداو ينزقو كنا بوتو وزيدا كنا kudawo kuma ku ce ga wasu littattafai ainihin manyan mu na dada ne to su manyan dada din wa yake abisu wa yake zai takarda wa ya la rabbuka lil malaikati inni ja'ilun bil ardi khalifa falu ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون تتبعي أي قصة يا أي سم حرمتي أأنتم أشد خلقا كوكوك في سنن كربي دكير ما أهلت عن السماء كوكو ما سم بناه هذا يجنك رفع سمك يجنك دلتن fata wahana dai jita fa hal tara la amin futur ko kaga wani tsago wa aqadaka laila ayati na rufe daratta in nace duhu ta shigo duhu ta shigo wa aqarada wahana ni nake fita haske ta in nace haske ta zo sai ta zo wal arda ba'da zalika ita ma kasa bayan na gama da sama din ne da hana shirka ta lanna kalmatul ba'di ya ba'di ya fi zikir la fi zaman ba lokaci bane wannan yace wa qala rabbuka tuna lokacin da Allah ya ce lil malaika yace mala'iku ya tara su yace inni ja'ilun zalimi zan halicci wani abu ja'ilun khaliqu zan halicci wani abu kin arzi akan kasa zan mai da shi khalifa shine halifa na falu sai mala'iku suka ce a'a a taji azu fi ya yanzu kuma zaka kara aikin wani zaka sake sanyawa cikin kasan man yurtidu wanda ke barna fiya a ciki domin an ta yin aljalu akan kasa sun dade suna barna ke sai mala'iku suka ce a'a a take yin wani kuma kine malaman suka ce banu jan to ba san aljanu ake nufi ba wal janna aka ce maka a to ai shi min qabli insa shi da suka ce a daga hadu fiha a ta ke sanyawa fiha cikin kasan man yubdu wanda zai daura barna fiha cikin kasa wa yasbiqu jimaa ya rika zurga jira ne kamar da ake yi yau malaiku suka ce to ku dai ba ka ga kai ba wannan hanu aikin mu mu nisabiyu muna yin su bihal Allah ne bi amma daga gode maka wani kaji da laka muna kaka ke ka kada Allah ya fa inniya inji masu warshi ni din a alam na ji ku sanin malaka alamu na da ku sani ba ni dai zan yi su wa alama da mala'atu ma kullaha thumma ma'a al-mala'ikati fa qala hum bi
bawan Allah ya samu haihuwa na ce sani ya sunan yake shi ya manta Allah jiraya in namiji ne Allah ya samu hadisin Qur'ani in mace ce ma Allah ya samu hadisin Qur'ani Allah ya mata katanga da makiyanta guda biyu manya manya da shedan da talauci yace wa allama adam al azma bima'ana wa allama Allah adam al azma ai Allah ya sanar da Adam sunan nake kama alqur'ani ne lamun ya fi yawa haka kuma in kaje sunan nake sun fi yawa sai yace na sanar da Adam sunaye now kullaha taknakumi malamin mu lokacin ilimin su mai kyau suka ce ana nufi da ma maratuwo shi ne muhimmi yawwa da afaci na tuwo yawwa da bebe da ake rufe tuwo da mujiya da garma kuma muhimman abubuwa ne da fatanya da takobi duk wannan muhimmai ne da maki kace kuma ka gani ai duka muhimmai ne maran tuwon baki na magana laji ka gani amma in ce al azma a prolas ai sunaye kawai kullu hadda kuma sannan arabawun sai gitto su wa'annan sunayen alal mala'ika sai mala'iku ta ga wannan abubuwa kuma dai faqala Allahu anda ki anbiuni ku sanar shi ne ku bani labari bi asma'i haulai da sunayen wa'annan abubuwa in kuntum sadiqin in kun kasance kuna da gaskiya cewa in wa'annan sun zo kasa za su zubda jini za su yi menene ko kuka fi cancanta to mala'iku suka ce ne qalu tumi alaka la ilma lana illa ma allamtana godiya muke innaka antal alimul hakim to dan sabu ya sabu din ko kuma cewa adi to Allah kira Allah kira Allah kira aliyo qalu suka ce shi kuma dan sabon Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara mana lafiya mu ma baki daya qalu suka ce sudi sanaka dariki ya tabbata gare ka Allah mu da kai ai la ilma lana ba mu san wannan ba kaji masu biyayya la ilma lana ba mu ma san wannan ba shi abinda ma kaga ka sanar ka kace ji ma muke tambayar illa ma allamta na sai abinda ka sanar da mu mu ba mu san wannan ba innaka la kai Allah anta alim kalima yawal sani alhakimun gani ina mu ina wannan mu ba mu sani ba Tare Adamu anbi'um bi asma'ihim falamma anbahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun qala Allahu mai dadi wanda ya fi kada kasu yace ya adamu ya adamu anbihum ba mala'iku labari bi asma'ihim da sunayen wa'annan in mara ne ma in malauje ne ma in yaro ba suya ne ma in ma haihuwa ce ma dai duk dai hadi falamma anbahum bi asma'ihim lokacin da adamu ya karanta sunan da kin komi kala ya Allah din alam aqul lakum da tambance muku inni ni Allah a'lamu ni ne mafi sani da kaibar samawati wal ard abinda ya koyi cikin samai da kasai ba wa a'lamu na ji kowa sanin ma tubduna abinda kuka bayyana wa afili wa ma kuntum taktumun da abinda kuke koyewa sai yanzu Adamu ya zama gaba a ce da ilimi ake tafiya gaba idan ku tara aka haifa karamin ku ya zama malami to shine babba na farko zai ce ga yayan Musa to ga ya Yakubu ga ya Abdullahi duk ya ya ba da cewa ga ya Isa ga ya Mutari ga ya Adamu ga ya Falalu ga ya Tanko in an zo kan sace ga malam azu an tsaya ya aya ya ne na banza aya ya banza ce kawai alaji ha dan zo kan ba mai cikin sunan sace ga malam haka Allah ya dama ga malam kuma ko ana karatu suna can baya sai a ga can akwai kama
na halitta ba. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَكَانَ تَكِلِمِ أَنْ آدَمَ يَدَرَ كُوَا لوكاشين دا الله يلا بي تورawa a duniya sun daga halitta take musu ya adamu na zahira min alhayati dunya kaga be ce yarbauna ba ya alamuna har ku fi da tafi suna sani su duniya suka sani da me amfani Allah da ilimi sai ya alamuna suna sani a cikin ilimi shi ne gaban komai ya alamuna zahira min alhayati dunya yace wannan amma lahira ba su sani ba amma sun san duniya nasara ya san duniya lokacin da malaman faɗo su ba da masu addini da marasa shi faɗo su ba ruwa da maganar addini shi kwakwalon da Allah ba shi da ke kyan bane duka ce duniya za su zamo daya a ce za a mana waya ga duniya ta zamo daya za a mana waya har ma da hoton mutum kasa kana kallon shi matar ka tana America tana asibiti ko tana wani wuri kuna magana kana kallon halin da kake ciki kaga duniya ta zamo daya Allah ya ce a duniya za su zamo daya dan ne da ilimi jahilci bai tsina na komai jahilci bai taba kara wani abu ba jahilci sai dai ya kara cutarwa amma ya ilmantar babu wani tsohon abin labari da jirgin kasa ya zo Enugu turawa suka zo da jirgin kasa aka ce to ga jirgi nan kyauta ku rika shiga da ake cewa yan arewa ne wawaye ba san komai ba kibo ya fika lalacewa ko wannan da rika kare da ni da suka jirgin kasa zo daga Lagos aka ce to za a rika daukan ku ku rika shiga ana kai ku ina mun san da zai kai ku da jirgi ya zama bako duk suka fi jirgi suka yi ke jirgi ya kace na kafewa sai bature ya ce to wata za ku nemi wannan da kudin ku ma ku rasa to ga shi ba jirgin yau ba shi ba ka nasara shi ya san duniya ya yi jirgin kasa ya yi jirgin ruwa ya yi jirgin sama ya yi moto ya yi motan kwashe kaya ya yi ne mu dai aka bar mu da in ya yi wuta in makanikin na dukan wuri in ya yi wuta sai ce yana da rai na tsara ko bai duka ina da manuwar da ya zo ya ce na takardar moto manuwar moton zai karba ya rika dubawa ya rika dubawa sai wannan hajjar din ya kare da ilimi zai amfani shi ba duka sistem din shi ya kare shirin wannan ana sawa sai ta tashi da manuwar bature zai amfani to kai ma kake Allah ya baka manuwar qur'ani ka dubi problem ka da kake ciki ka zo qur'ani zaka duba yaya kana tafi a gefen hanya ne ko a tsakiyar hanya kake ko kana cikin rami ne dullun shi ne manuwar zaka duba qur'ani ka duba kai da kanka daga kai sai shi eh Allah ina gani don hakkin maman abba kare ta isa ka gani ai wani yace ma da wani yace yace wa idna lokacin da kullina muka ce lil mala'ikatin ga mala'iku isjudu ku ga ba shi kasa malaman sun ce ayi haka ne sijar al yamin ai wai ba shi Allah shi kai go shi kasa wurin Allah Allah ne ba sai ba ba wa ne ba dan da ba shi yi ka akwai malaman da suka wuce ko buzu ba ba sallah kai sai da su gyara kasa su yi sallah saboda ga baki ɗaya masu can za su koma. Buzu ma ba su sallah kai. Kasa za su gyara sai da wuri jani ne shirin. Sai ya zo da farin riga da kuma kasa aka kasa ina za mu tafi. An can za mu koma. Buzu ma ba su sallah kai. To balle Allah ya ce a yi sujjada. Alka ta malam. Aka ga yin sujjada ga Adam. Ai shi yake a yi. Masajadu tuni suka yi illa iblis da sai shekin sama iblis abe aba ya ji wata kabara ya ke manka wa kana min al-kafirina ka kula da aya a ce duk wanda Allah ya ce ayi da ya ki kafiri saboda haka duk wanda Allah ya ce a tsaya qur'ani ya ce aw lam yakfihim shin bai ishe su ba qur'ani suka ce bai ishe ba to kafirai ne wanda duk qur'ani nan bai ishe shi ba to kafiri ne kafiri ne kawai kafiri kafiri da kaji a ranka dardar hanya
kun yi kawance. Wabulina ya da muskula da wabaujo kane janna, wabulina rahoda na hari su ji ituma wala ta koraba a zai kyajara. Wala ta koraba a zai kyajara da bata kuna minan zalimi. Adamu ya samu wurin zama mai lafiya bakura. Ina cikin gona ne fa na Allah, gona fa na Allah, gona ne na Allah, lafiya lau, ba jiki, ba talauci, ba wahala, ba zuwa neman kefane, ba raraka, yana cikin ni'ima da gaji sai mata ta san ni'ima ta tabbata. Kuma in naje gona ba wannan irin gona na ga dake birnin Yoruba ba, ba irin wannan gonan nake fadi na banza ba, a gonan sai ya babba tawwa ga fadama da kadu da kadannu a ciki, ga jiragen yawo, ga gilaje manya manya, ga dabbobi, ga kayan gona, ga masu kula da wurin, ga wurin ni'ima wanda in yaje shekara a wurin ma bai san ana yi ba. To shine gona kai naka ai lambu ne na neman abinci. To mutum ke ne wannan, to dan Allah ya kace yace ya Adamu hotko zauna anta kai Adam shine nan malaka suka ce ai anta jini don uskun fi da abin ne wa fa'ilu anta Adam anta wannan takidi na biyu hotko anta ka zauna kai Adam wa zaujika da matanka bai ji Hawwa ba wa zaujika da matanka kawai shi. Amma dai ba za ta rasa suna ba, amma Qur'ani bai rawaito ba. Ba za ta rasa suna ba, amma shi Allah bai rawaito Hawwa din ba. Shi dai ya ce matarka, anta wa zaujuka da matanka, ku zauna aljannata a wannan gona. Wa kula minha, ba aljannan da za mu je ban ji malam. A'a ba shi ba fa. Wa kula minha, ku ci daga gonan, wa kula da kai da matanku ci. Ragadan! Mai da wacce ne ba ta kura. Ta ji da masu kake ragadada. To ragadan mayal waci wasi'an duk abin da kake so akwai. Allah da ya zai shi haifi shi kuma duk inda kuka ga dama. Duk abin da kuke so akwai aljanna. Wala taqraba da kai da matar. Akwai wata itaciya. Hazihi shajara wancan itaciya kada ku yi kusa da ita. Kada ki Allah zai sake maka abu amma zai baka doka. Ya ce kai aure amma ban da suna, ya ce ka sha nono ka sha mai ban da giya, ya ce kai kasuwanci ya ce amma ban da kasa ban da ciwo ne ba. Ko ina zai baka, zai baka umarnin ka yi da halawa. Ya ce wala taqraba hadhihi shajara, kada ku yi kusa da wannan itaciya. Malama suka ce wata itaciya ne mai daɗi a aljanna. Malama zai kuma suka ce a'a, kada ya sadu da matarsa a cikin aljanna. Ya ce in ko ya ci wannan itaciya ko kuma sar malaman yau in ya sadu da matar, wata kuna za su kasance nina zali nina daga cikin azzalumai. To ya yaran nan ko zalla marjamanu ala ba qurjuhuma mimma kana fi mujali wa qulna min dhumukum libadina du wa lakum gaba. Saboda ‘ya’yanmu da almajiranmu su gane da aka je zauna a gona sai suka ce a sama ne, to sama ba wurin shuka, sama ba wurin shuka, sun ce a sama ne, sama ba wurin shuka. Saboda haka Allah ce in ka yi shuka a sama ka ci ba zakka, amma in dai a ƙasa ne akwai zakka. In ka shuka a lewo tushe uku, to tushe ɗaya zai kaka mu zakka. Amma in ka sama ne ka ci lami lafiya, ɗan nomanka da za su je sama ku je lafiya, muna nan. Maganar cewa tabbatun da ya ce gona, to gona a ƙasa zai ce. Amma idan kake ba mu da ilimin wannan, ko ba ɗora mana mu bincika ba, amma an ɗora mana mu yadda, man kuma yadda. Fa'azallahuma shaytan. Qur'ani kenan, kaji izalanci tun daga wancan wurin izala take.
da wannan irin zaira din aka rubuta isalar da zuriya fa azallahu mashaytan sai ke dan ya gusar da su anaha gabarin doka duk an ce wala taqraba la annahiya taqraba fi ilmu laru ne majzumun da la annahiya wa alamatu tazmi hasbun nun wa alif fa'ilun fa azallahu mashaytan sai ke dan ya kauda su anaha gabarin doka fa akharajahuma tani sai ya zawo dalilin fitar su su biyu da madan da mijinta min makana game da abin da suka kasance na jin daɗi sun fita sun bar rahama kana zaune a karfi na malamin kana komi sai aka tafi da hage shi ranar da aka fitar kai ka kashi ta wahala sai suka maka min ƙarya to ai su ma suna cikin ni'imar ne aka ce su fita gonan gonan ne aka ce su fita da aka zo kalmar su fita inda malaman suka zo aka ce wa kun nahibitu sai aka ce su sauko su sauka daga cikin gonan a'a sai suka ce ai daga sama ne annabi Nuhu na cikin jirgi a Iraki a tekun Iraki yana tafiya Allah ya ce ni dinu bi sala daga sama yake ai bi ma'ana ka ji dana jiya ka sauka lafiya ne ai ba daga sama bane a kula da karatun ne kace ku sauka ku fice ba a bukun shashin ku ne ba a bin ka shashi aduwwul lakum su zamo makiya gare ku fil ardi akan kasa gashi nan muna tare da makiya cikin gida da waje cikin gida da waje yace wa lakum fil ardi mustaqarr ka zu qur'ani kuna da matabbaci akan kasa wa mata'un da ma wani dan gada na jin dadi ku kula da qur'ani sai ce ila hin zuwa wani dan lokaci kadan da ka wuce 40 ka fara tangadi ka kai 50 tangadi 60 ka fara tangadi 70 ko a ce ka zauna ko ba ce ka zauna ba za ka zauna 80 hannu ya fara rawa 90 an fara ma min dan daina mitin da kai sai yara ce ku zo ku tambaye shi tarihi ashe shi ne lokaci kankani ne yace wa man yu'ammiruhu wurin da tun ni na rayar da shi nuna kisku zan kakkarya shi nun kusku zan man naushi ya ce ba ganin yadda da nake ya ce a bala ta ke lo a shi lokacin kaɗan ne ya lahilin kawai to ka zo kuma wasiƙar da Allah ba annabi Muhammadu a kawo maka baka iya yi karantawa ba ga wasiƙar babba an baka a'a an ba mala'ika ka ji wasiƙar ka ba mai girma mala'ika ya ɗauko ya kawo ma annabin rahama annabi Muhammadu kuma aka kawo maka baka iya karantawa ba sai dai kana ce Allah za mu ga annabi Muhammadu a ina ya za ka gan shi zai fita aljanna da 'yan matarsa ba za ka ganin annabi wahala Allah ma za ka gan shi a dunguru ai wata a rabbuka ne wani malaku tabbas tabbas Allah da zai yi ya ba za ka gan shi ba Allah za ka gan shi ba nan ma da kake kima sannan kake za ka ga Allah fa ta lai madara ba da mun rabbi kalimatu fataba alai aka karban juwa innahu tawwabur rahim kai koyarwa in ka saba kai koyi da kakanka watalaqa adam min rabbi kalimatu adam sai ya yi gamu daga wajen Ubangijinsa da wasu kalmomi an daga firullah ya nemi gafaran Allah fata ba ne sai Allah karbi tuba kan shi ko fata la adama min rabbihi kalimatun wasu kalmomi sai riski adam daga wajen kamar da kalimatun fa'ili wasu kalmomi sai riski adam daga wajen Ubangijinsa in kamar da adamu mai ruhuwa to adamu ya daura sa'a daga wajen Ubangijinsa da wasu kalmomi astaghfirullah fataba alayhi sai Allah ko ya ce masa innahu shi Allah huwa tawwab shine mai karban tuba ar-rahim mai tausayawa Allah ka yabe mana Allah ka yabe mana Allah ka yabe mana قل لامضوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن
da to na karbi tuba amma ba gama kullu hadi dun ne haje mai ku fice kawai ku sauka min hada gabarin gonan jami'an dukkan ku ku fita kawai da ke da madam ku fita fa in ma ko je ya yannaku ya daura zage muku min ni ku kula da nan min ni daga garan min ni ake indo kama daga Allah bane wannan karkaci fa in ma yahyannaku minni huda shafiya ce wata ila ana fatar dai wata shiriya ta daura zakke muku amma daga garan daga wanda kuma da Qur'ani faman tabi'a hudaya Allah kenan yace wanda bi ya bi shiriyar dadda ta daura daga gare ni in yazo lahira fala khawfun alaihim babu su tsoro akan su fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna ba za su yi bakin ciki kari ga qur'ani ga lahira kuma kana jin tsoro ka dai bilahi fala khawfun alaihim babu wani tsoro akan su wala hum ba su zanne ya haka ba ce fala khawfun alaikum ba wala hum a za ta ce fala khawfun alaihim babu tsoro akan su wala hum ba su zanne ya hazaruna suna bakin ciki ba فاستمسك بالذي اوحي اليك فاستمسك بالذي اوحي اليك هذه قران كوي والذين كفروا وكذبوا والذين كفروا وكذبوا باياتنا اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون اذا اجا شيخ كفر وند قران بيجيشي وجي اكي نفي كفر salla in yaje kada dubu yana salla a ina yaga salla a alqur'ani in yana zakka ina yaga zakkan a alqur'ani in aure yana da dokokin aure a ina yaga da alqur'ani in azumi yake yi shekara nawa ina yaga dokokin alqur'ani ah to yanzu kuma inda ya dauko abin bai wadatu da shi ba aikin sa na can ba kai amfani ba yadda wallazina kafaru wanda suka kafirce wa kazzabu don an zauna sai ku rika ce anna mara sallah da annan tare da kai wa kazzabu suka karyata bi ayati na qur'ani ulaika wa in kan ashabun nar abukan wuta ne hum fiya khaliduna in sun shiga ba a jin duriyar su ya bani isra'il zukuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awdu biha fara karatun nan zuwa wannan aya na 40 yanzu aka kira manyan mutane duk girman ka a duniya baka kai ayyan Isra'ila ba duk jinji da kanka baka da dargan bani Isra'ila an ji a wannan sararin ne ba tan ba baka da shi sai yace ya bani Isra'ila ya ku ayyan Isra'il uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum bi ma'ana kutuna kyauta na ni'ima na Allah ki wacce an amsu na ni'imta ta alaikum akan ai na yi muku ni'ima na daga darajar ku a duniya na ba ku basira ku ada yawan annabawa ku ada yawan masu mulki anya wannan abu da na muku ko ai na yi muku kyauta yanzu kai a gidan ku ku talakin kai kadai Allah ya daga ya mai da kai malami ba wai kana da kuɗi ba ko ka samu sarauta kana cikin hadari ka zamo malami ka san Qur'ani ka yarda da Al-Qur'ani ai Allah ya gama maka ni'ima ko Allah ya gama maka ni'ima wanda duk bai san Qur'ani ba ba a fa maka ni'ima ba ni'ima ba ta samu ba fa in dai kudin ne kana ganin wani can mai tafiya tsirara ya je ka kudin ba ma kiran ka layin kudin in mulkin ma ga wani can bai san Allah ba an ba shi mulkin amma addini sai wanda muke so in ji Allah yace ni'imar da na ni'imta alaikum akan ku wa aufu ku cika bi ahadiya alkawarina ubini ma zan cika bi ahadikum alkawarinku sai Allah ya wata kalma ta maqulin bihi yace wa iyaya iyaka na'budu wa iyaka nas wa iyaya ni kadai kal qur'ani wa iyaya ni kadai wa iyaya shi kadai Allah yace farhabu ni shi zaku ji tsoro in ka ji tsoron wani ba Allah ba wannan harka ta tafi ka kuma ka zama gwasar ma daga ne sai ya ce bani Isra'ila da bani Muhammad aminu iman
لما معكم من اللي ولا تكونوا ولا كافر به ولا تجدروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقوا المؤمنة أكيشيك أيتي بني إسرائيل من يمن يم وآمنوا كيرتا كأمينتي وبعد كسيا bima da abin da anzaltu na saukar abin da na saukar da shine qur'ani musaddiqan yana mai kaskantar da limama abu at-taura da injila da ke tare da qur'ani bai kare ta injila ba al-qur'ani bai kare ta at-taura ba sai Allah ya ce ma bani isra'ila wala takunu kada ku kasance akwala kadawar kada ku zama farkon kafirin masu kafir shi al-qur'ani kada zama kule ko farkon ki haka muke cewa mahaddata qur'ani kada kuma ku zama kune farkon masu cikin qur'ani ka haddace qur'ani ka san fassara qur'ani ka san bakin qur'ani kama tun da ka rayu hidiman qur'ani kake tun shekaran ka bakwai har zuwa shekaran ka 50 ko 60 ba ka da wani abin da kake gazara a gaban duniya kaman qur'ani a waye gari kuma kana kallon ahadari a waye gari kana kallon ahadari kuma o ne muhammad ka haddace qur'ani kuma kana wazifa kuma kai da kake da zikiri da zikiri kullun kai zuwa goma goma ragon cikin ku yayi biyar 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 ka ke shi ragon ku yayi uku uku daya yayi biyu biyu wai kuma duk zikirin bai yi ka ba sai kun je kun kewaye kuna ta hankaka alƙasu mallam sai haraka da wannan haiki kai mai qur'ani mai duniya da lafiya wanda duk kowa sun hada ka kore su sun rubuta su mono da kan dai yazo hada da kore ba wai na san kore ba su mono ga wannan abin ya ci tafiya ya ga tafiya ka to abin da daddare ka ga shi yana ganin ba da daddare ba shi bai ci ba zai karba ba an ce maka sai ya ga duhu wala takunu kada ku kasance awwala kafirin din Allah shi ka zama ina yin dinsu yadda a'a kada malamai ku zama farkon yan iska ga kimdin Allah wala tattaru kada ku musanya wala tattaru kada ku sayar bi ayati da qur'ani na bi ayati da ayoyi na kuma da shi kama da dumuni kalilan ya zama shi qur'anin da ka haddace da duk ilimin da kai kai dai bukatan ka ka samu abin da zaka cika kwana ka gashi kenan ajina kama nan baka da wani bukata ka je ka nuna ma bayi su gane Allah sai da bukatan ka ka san yadda za ka yi jujuyin juya hali dai ka kawo ma asabe wani abu sai su magana ka kai shi kenan a'a kai ba kokarin ka bayi su gane littafin kai ma ka aiki da shi gobe ka zauna cikin ginuwa ba shi ne sama nan kalilan ai saboda kin qur'ani in ka je wani wuri ma baka iya bayyana kai qur'anin ne kada mai gidan ba zai baka wani abu ba an ka faɗa su ayyuka sun ka faɗa ba abinda muka zo nema ba kar ya baya tun ubansa in ka tsaya Allah aiki zai baka kuma mai kyau zai baka Allah tsaki ban mu baka kar ka faɗa ba ka je tsaya inda muke a akulfa shine sama nan tumuni kalilan kankani Allah ya ce to bari Isra'ila da bani Muhammad wa iyaya shi kadai na san wa iyaya shi yake cewa a'a wa iyaya shi kadai Allah wata kunni za ku ji tsoro in ka tsora shi wani ba shi ba abu ya baki shi yasa in ka zo sallah kake ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa iyyaya farhabuni wa iyyaya fattaquni shi kadai ka tsaya a alqur'ani duniyan mu'mini su san kai mu'mini ne duniyan kafirai su san kai mu'mini ne Allah ko ya riga kowa sanin cewa kai mu'mini ne amma duk wani abin da za ka yi wai to ai ai sai abin a sannu sannu to mu mun sannu sannu ai ai an in ka san an ce wudu ila sabi da rafika bil hikmati ai ka boye ka boye ni na ce da Buhari da Muslim da uban Buhari duk Allah ya jire musu albarka mu muna na alqur'ani bayan qur'ani babu wani littafi to sai ne dan kika mai zo ya kalle balle kai
sun fi ɗanar iska ne saunan Abdulkadir su maliki su shafi'i duk waɗannan ƴan banza ne ba su alaƙa addini ni kuma da rike addini Muhammadu zo kuma na tsoron waɗannan ba ba za wancan na ba kenan ai kuma yanzu na tallan kayan Allah kuma ina tsoron wani banza to ta yaya za mu haɗu da Allah wannan ai banza ne banzaye ne ba kowa ba ne ni kuma ɗaukar Qur'ani yanzu ina tsoronsa ba Muhammadu ba ne wannan ba Muhammadu ba ne ba ni ba ne wannan Bani. Wani ne. Kai ma kana tunanin wani ne. In kuma na zaurin maliki da shafi'i da ɗan hojiyo. To zai alaƙa na da su. In ma suna nan an yi su sun yi aikin su ya ƙare. Na mu aikin kenan mu tsaya kan Alƙur'ani. In dai ba Alƙur'ani ba ne littafi to wannan najasa ce. Babu mai bin shi sai najasa. Amma musulmi littafinsa kenan Ƙur'ani. Imaminsa Annabi Muhammad abin bautansa Allah dan kuma yake yana da wani to Kirista ne ba mu sani ba dan kuma da ai duniya ba sai to sai Allah ya ce duniya za su yi da waje muka ce duniya za su yi da ba kwa muka ta ruka da dun Buhari ba to ba kwana nan da shi nan da MPDP da NPP sun koma suna zage shi ba Allah kai shi ma yau shi kai aka yi sabai shi innal insana bi rabbihi فقد كان جرم وني شاجر بنزا أنقلو ولا تنظر قد الباطل وجكتوه الحق وأنتم تعلمون أنت حكي سورة قوة لا تلبس الحق كرق شو دنيا قرآن بالباطل اللي ستبعي بالباطل اللي ستبعي دول اللي ستبعي سورة باطل dukkan littafin duniya in da ba Qur'ani ba ne da ka ganta ka kana sai da batulu ne da mai sai da gunki irin mai gashin mata din nan da mai sai da hadari dan ya mun su uwa dai uba daya sunan shi batulu wannan gunkin da ake na mata dai dan da bidin nan eh sana ko to hada mun su Allah ce wala wa taktumul haqqa ku koyi gaskiya wa antum ta'lamuna bayan ku san gaskiya kuwa alƙatu malam wa antum ta'lamuna bayan ka ji Qur'ani wa antum talin kuma kuna sanin gaskiya wa antum ta'lamuna kuna sanin gaskiya muna cin abinci da wani bamba sai aka ce yana bada hadisi to wannan hadisi kaza sai wani malami daga cikin gidan shi kai ka je ka mishi da shi fa shi ba abin da ya kafe ki da wannan yace bana ruwa nace a ban ciki yadda ya gaya maka nan ban ciki ba abin da ya haɗa ni da ita kamar shegi na ce ka san shegi wa ne to kai baka nemi sanin kakan ka mace wani kakan wani dan iska duk kakanni na kai baka da kakanni ne ka nemi kakan ka man to zo kana giwa kakan wani kakan banza kakan wofi kai ina da kaka banza kai ko a shakka hukumar mafi da kake wa kima na alaji ne rake واجيبوا فلا تعادوا زكاة وركعوا مع الراكعين. يكره كم بيمون بقى. واجيبوا فلا تعادوا الركاء. كم انا ركعوا. وهاتوا زكاة وركعوا مع الراكعين. انا كنت يا حج اسرائيل ده مثلا النبي محمد. واقيموا الصلاة. صلى. kar ayi wasa da sallah ba kar ayi wasa da sallah wa aqimus sala sallah sai ba mu ganki ba da ka tashi kana yaro ba haka ka ga mahaifiya ka take sallar nan kuma da ta bar maka kuɗi ba za ka yi cikin inda ta samu kuɗin ba ko sallar ne kawai ka rena kake cewa babu shi to Allah zai ne ma albarka kuwa domin da ka samu kuɗin da ba ka ce magana ka dubi ai mu mun da bar mana shi ko ta kowa ta yi kuwa amma ka ji mafiya ci sannan da yake tambaya hello ka sal za ka ga jahannama in Allah ya sa Allah da za ka ga jahannama eh eh wa tabu sala sala wa atu zakata sadaka ka kada mutumin nan da bai gaishe ka ko ban gidan zaka shige saboda qur'ani da ka zo ka tsaya ka ba shi 200 sabobi guda uku sai ce Allah shi maka albarka ko da zuciyarsa ba ta yarda ba tunda ya kira Allah sai ka yi albarka gobe da ya ga yaron sai ce ah koma gida koma gida ai uban sa mutumin kirki ne ba zai bayani ba
Allah ya ce ayi abu kace bai da amfani Allah bai faje ayi abu kuma kace bai da amfani haka kare da kan banza kake aje da sadaka kirista suka dauka da haji lahaji Hausawa suka mai da shi shekara kak to mutum zai je to ya bace mal muta Hausawa suka je shekara musulmi ya san zakka ai kana zuwa wajen malam Musa ya baka bashin da kake fin shi 20,000 sai ka tsira 1,000 ka ba Allah magana ya kare magana cewa ai kana da tabbacin zaka kai shekara eh to amma da su ka ce a shekara ma sai wata Ramadan shi ma ba wai zakka ake fitarwa ba fa a'a tunda dai yana da shi kuma yana cikin Hausawa ya dibi wani abu a dibi a so gyoro a so shinkafa a raba ka fito da tsabar kudin ka kawo 3,000,000 na wa kawai ka bar gyoron ka kawai billahi da billahi la ilaha illallah 3,000,000 kuma da daddare cikin duhu warka umar rajin warka umar rajin rabbana takabbal minna ya halimna Ma gobe da tilawa Qur'ani gobe da tilawa Qur'ani da tilawa da tilawa da tilawa